Sani Muhammad Sani, shahararre ƙayatacce ingantacce mawaƙin nanayen nan wanda aka fi sani da Sani Ahmad ɗan. Shi ma ya harzuka sannan ya fusata a wajen kawo muku wannan sabon album ɗin wanda ya yi alfahari sannan kuma ya tutiya ya kuma alƙawarin cewa zai sake shi a cikin wannan shekara tamu ta 2022. Tofa wannan ƙayatattu ingantaccen mawaƙa sun yi ƙoƙari kuma sun fusata a wajen ɓangaren kawo sabon album. To mu dai bamu san me yake tsakaninsu ba, amma dai kowane shahararre ƙayataccen ingantaccen mawaƙi yana so ya saki sabon album a cikin wannan ending of 2022. Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri namu. A yau mun ɗauko wannan ƙayataccen ingantaccen mawaƙin nan wato Sani Ahmad ɗan akan yayi ƙoƙari sannan kuma yayi alƙawarin cewa zai kawo mana sabon album ɗinsa a cikin wannan shekara ta 2022 wato Sirrin So. Masoyi. Garin Masoyi ya kasance sabon album ne wanda Sani Ahmad ɗan ya yi alƙawarin cewa zai kawo mana shi a cikin wannan shekara tamu ta 2022 ko kuma ce muku a ƙarshen wannan shekara tamu ta 2022. To domin samun ingantattu kuma ƙayatattu shiri namu da muke saki a cikin wannan tasha tamu, to ka ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan bidiyo namu domin sanin a ina zai saki wannan album ko kuma a cikin wannan YouTube channel ne zai saka. Sani Ahmad ɗan da ya yi alƙawarin a ƙarshen wannan shekara tamu ta 2022 zai saki sabon album wanda za a yi alfahari da shi kuma za a yi tutiya da shi a faɗin Najeriya baki ɗaya, ba ma iya faɗin Najeriya yake fatan za a yi alfahari da wannan album nasa ba, a kaf faɗin duniya irin in har an kasance ana jin yaren Hausa a area, to za a yi alfahari da wannan sabon album ɗin da Sani Ahmad ɗan ya yi ƙoƙarin ya saka a cikin wannan shekara da muke ciki na 2022. Ya yi alfahari sannan kuma ya ci fariya in har an kasance ana jin yaren Hausa a duk wani yanki na Afirka irin su Mali, Sudan, Saudi Arabia da Kamaru da Chadi da Niger da irin su Libya. To ya yi alfaharin cewa in sha Allahu za a yi alfahari da wannan sabon album ɗin da yake so ya saka a cikin wannan shekara ta 2022 a ƙarshenta. To fa 'yan uwa, mu ci gaba da dako sannan kuma da jin alfahari da wannan shahararre ƙayataccen ingantaccen mawaƙi ya yi a cikin wannan sabon album ɗin da yake shirin ya saki a cikin wannan shekara ta 2022. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Almara 24 TV domin samun ingantattun ayyuka da muke saki a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kar ku manta da yi mana like da comment da kuma sharing ɗin bidiyo namu da duk wani bidiyo da ka tsinta a cikin wannan tasha ta mai albarka. To muna masu roƙonka da kai mana sharing ɗinsa a duk wani group da kake da shi na WhatsApp ko kuma na Facebook. Mun gode 'yan uwa. Shi da Sani Ahmad ɗan ya yi alfahari da tutiya sannan da kuma proud na cewa zai saki wannan album na Sirrin So a cikin wannan shekara.